Aha Edutainment. Aha Edutainment. Gabatar muku da Maganin ƙanƙancewar al'aura. Maganin ƙanƙancewar al'aura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai tsira da amincin Allah su tabbata ga fiye halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalin gidansa da sahabbansa da masu binsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka yau wannan channel zai bayani ne game da ƙanƙancewa al'aura da wasu ke fama da ita ko rashin miƙewarta. Domin dai al'aura ba ta miƙewa ko ta ƙanƙance, to akan samu ƙarancin sha'awa ko gamsar da uwargida. To insha Allahu abin da za a faɗa shi ma mai sauƙi ne wannan. Kanumfari kamar yadda damu a baya mun faɗi cewar kanumfari yana da amfani da yawa. To daga cikin amfaninsa yana maganin ƙanƙancewa al'aura. A samu man kanumfari a dinga shafawa a jikin al'aura, sannan man kuma a dinga shan sa kullum cokali ɗaya. Insha Allahu za a samu dogon zango kuma al'aura za ta miƙe ta daina ƙanƙancewa. Ga ƙarin wani kuma wanda yake son ya ƙara ruwan maniyyi da ƙarin sha'awa sai ya samu kukumba ko gurji a markaɗe ta a masa lemon ta ya dinga sha da zuma kullum, to zai ƙara ruwan maniyyi kuma sha'awarsa za ta ƙaru, kuma in ya tashi saduwa da iyali zai samu dogon zango. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan an ji daɗin wannan bidiyon da na like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.